Mai gida kamar yadda Allah ya taimaka maka nake so ni ma dan Allah ka taimaka min. Wani irin taimako kake so amma ka san an ce taimako kala-kala ne, to wanne daga ciki? Mai gida ni dai a ƙaramar ƙaryata wallahi sati na guda ko ruwa ban saka a bakina ba. Ko ruwa? Walla ko ruwa ban saka ga bakina ba. Ni fa har na fara manta kalan shinkafa, wai fara ce ko baka. Ka ma raina min hankali, har ka manta kalar shinkafar baka cin abinci ne? Na gaya maka sati na guda ban ci abinci ba, to alkur'an na kina rantse ko ruwa ban sa a bakina. Ni ma fa ina tunanin daga ni sai wannan naira ɗarin kuma ina so ni ma ɗan sai abinci. To ani ko wannan gaba ne na yi sati guda ina shan gari. To kaɗan bani wani abu a cikin mana ni ma. So kake mutu. To shikenan bari an koma bakin aiki na an na samu na zo in siya. Kai fura uba zan na gama maganar ka fa. Kai yau ta samu fa. Allah fura uba to yayi mana haka ake so. Kace yau ko ban mali ba zai ga mana ko ban mali yau. ciki ba komai kai ba komai. Yau za ta fashe fa. Ya ka samu ne. Ya to yake Ya ka samu ne yau wai. Kai ya na ga ka. Ya rubu ba. kai ya mari ce yau. Kai Ya kake a 500 kai ai 500 ce. Kamar ya 100. A ba 100 ce wannan ai. Kai Muna cewa kai ya ka samu gama murna kuma ta koma ciki. Dumar uba ka ai wasa ba dariya ba. Aka rarrai na mana wayo. Murna ta koma ciki. Allah ware da Allah. Mai gida sanni da aiki. Dama ɗazu ina tunanin na hadda wata tsaba a gurin nan. Kuma ina tunanin kai katsinta. Gaskiya ban san ma ni me tsaba ba ma. Aba za a ganta mai ruwan makuba. Me kuma ruwan makuba? Wata ya awilo. Ka fito fili ka gaya min menene? To 500. 500 ni ban tsinta ba ma. Aba, kakka gaya min wani nonsense. Kai katsinta kuɗin nan. Kai ƙarya ne fa. Na yi layya da kai kafin sallah wallahi. Na san menene nan Kai maganin ka. ƙarya ne fa. Ai ce ne gida. Da na so ka dan bani 500 din nan ne. Na sai butoci na kai masallaci saboda na ga azumi ya zo. Ni za ka gaya ma azumi ta zo. An gaya mu azumi.